ce musu manzan Allah ne. Salatin nan da kake masa Allah na roge ka ka maimaita, iya adadin girmansa wanda kake bance shi abun bauta. Iyalan manzan Allah ni na dau kaunar su ibadata, sahabbai haddar tsira su din sojojin addini ne. Salamu alaiki azima ummu abiha maulati kenan, da nace musu kin yi aminci sun ga abin da kika yi mana airan nan. Da ke aka ba mu mutunci sai wallahi ya ce ya san wannan. Yabo da ya zamu wa annabi Fadima mun zo ki mana sai je. Salamu ala maulana baban Fadima sanni da hutawa, saraki a danka daban ne annabi kai ne hanyar dacewa. Kushe uga tambayi in an bi ka fa ba a taɓewa, a dukkan halittun Allah bayan kai waye yaga Allah ne. A ce musu manzan Allah ne. Kwarai kuwa kai na daban ne sayidina labbaika rasulallah, bashirun sannu nazirin mai girman matsayi nisbahullah. Faɗin ka faɗin Allah ne yadda ka so za a yi maka nurullah, hafiyun kai rahama ne sannan kai zababben Allah ne. A gaida ma'aikin Allah wanda yake izini da abarbarna, azimul jahi kai ne na roƙe ka ka yarda da baitina. Mudahir sarkin kyauta kai mini shaida kai ne zaɓina, Khadija ina maka baiti amsawar ka abuna sa'a ne. Ce musu manzan Allah ne, a dukkan halittun Allah wa matsayinsa ya kai ga Allah ne. Da kalmar nan mai girma zan yi yabo ga ma'aiki shikenan. Salamu alaikum masoyi sayyidina san ka amsa da na'am. Madina gari mai tsarki ni ka kira ni na je ni ziyara can. Na bayyana soyayya ta ka san ni mai son ka da hujja ne. A ce musu manzan Allah ne. Kwarai shi mai daraja ne dan kuwa ba matsayin da ya kere shi. Muhammadu karshen girma na ci ilahu da kansa ya gaida shi. Akwai wa adi'ullah sai wa adi'u rasulu ta nuna shi. Waye mai ta da matacce kowa ya san manzan Allah ne. Duk wanda ya je wa ilahu da soyayyar ka kware ya yo dace. A ranar duk mai kin ka ba shakka shi kan ya lalace. Ni dai kai ne zabi na soyayyar da nake mai tsafta ce. Ni Sabiu ne suna na dole kabina mai salati ne. Ce musu manzan Allah ne, a dukkan halittun Allah wa matsayinsa ya kai ga Allah ne. Salamullahi alaika sirrin Allah mai girman gaske, na farko kuma na karshe wanda yake izini a yi nan take. Wakilin Allah kai ne gatan duk wani manzo don aike, cikakkiyar hujjar bayi annabi kai rahama daga Allah ne. A ce musu manzan Allah ne. Sabilillahi ma'aiki kai ne wanda ilahu ya keɓance, nagartaccen bakureshe aikuwa soyayyar ka ibada ce. Madubin Allah kai ne ba shakka kai ne karshen zance, a bayyana ne maganar nan wanda ya bar kafa yayi asara ne. Muna matukar gode maka annabi kai ke ba mu ka maimaita, karibi manzan Allah gatan al'umma farkon bauta. Idan ba kai ba ma'aiki mariya ni wazan wa kasidata, kwarai ni ma na gane duk wani sarki gatan bawa ne. Ce musu manzan Allah ne, a dukkan halittun Allah wa matsayinsa ya kai ga Allah ne. Salamu alaika na furta din ita ce kalmar mu ta budewa. Ashe duk mai san annabi sarki ne shi ya gama dacewa. Idan aske ya aska zaka ga duka duhu na yayewa. Ka duba masoyan annabi ba shakka aikin su azimun ne. A ce musu manzan Allah ne. Ina rike kaunar annabi gun Allah ita ce dai hujjana. Idan aka ce aikin ka ba sai in ce kaunar abban nana. Shafiwa bibullahi ni dai na zabe ka muradina. Irin mu irin kuma soya begen da hagun mu farilla ne. A kullum fasanta din kaunar annabi ne ke seta ni. Sai in ji kamar bana nan in ne be shi hakan na burge ni. Kabar ni ana kama soyi hasken san ka kadai ya taska ni. Sunana ne Abdurrahman ni na zabi na yi maka baiti ne. Ce musu manzan Allah ne, a dukkan halittun Allah wa matsayinsa ya kai ga Allah ne. Salamu alaikum ma'aiki zane be kaya a bannana, na ce maka gatan bayin kyakkyawa ka zarce misali na. Da kai Allah yake mana ko ba a so zan yi bayani na. Muna gode maka annabi ma ga muna maka baiti ne. A ce musu manzan Allah ne. Da gaske na kaunar ka kai dai zana fara in maimaita. Ku bashir sarkin kyauta yarda da ni in rera kasidata. Sannan in ga da suna na buri na in nuna bajinta ta. Na ce labbai ga
kalma ce da ta haskaka ruhina, abun begen Allahu yarda na ganka na cimma muradina. Mudassir na zaɓe ka da akwai ƙaunar ka ruhina, kamin izinin kallon ka in kai min haka zane yi murna ne. A ce musu manzan Allah ne. Allahu da baya bauta na ji abinka yana ta salatin nan, ma'aiki kai na daban ne hatta mala'iku sun san wannan. Ta yaya ba za na yabe ka ba Allah ba ya yabe ka masoyin nan, idan na yabe ka raina sai na ji daɗi wannan sirri ne. Muhammadu manzan Allah na rantse ƙaunar kai ibada ne, waɗanda suke zagin mu akan wannan sun tafka asara ne. Sunana ne Barhama mai bege a gare ka masoyi ne, Allah ya bani basira in na yin begen ka butulci ne. ce musu manzan Allah ne, a dukkan halittun Allah wa matsayin sa ya kai ga Allah ne. Ba sai ya bar na baya ba ni ma na zo in yi kasidata, yabo na ma'aikin Allah ba shakka shine tarbiyata. Da ce min maulidi ko a ina ne sani na rarata, mu dinga yabon gun annabi wanda ya bar shi akan kaskanci ne. A ce musu manzan Allah ne. Rasulullahi ma'aikin sayyidi yaushe za na ga fuskar ka, ina so na yin ganka ko a mafarki in ta kasidar ka. Akwai yaushe burina annabi yaya zan yi na burge ka, da na ɗauko fefa ta tabbas za na rubuta kasida ne. Soyayyar gaske nake maka wanda ya bar kafa baya layin mu, ina wani ne bayan kai yau ta tabbata kai ne zaɓin mu. Saboda zuwan ka ma'aiki al'umma muka mallaki yancin mu, Rukayya ina gode maka maulana na so ka da hujja ne. Ce musu manzan Allah ne, a dukkan halittun Allah wa matsayin sa ya kai ga Allah ne. Aminci mun kama aiki na zo in gaishe ka Rasulallah, wani kai mai kyauta ne mu a gare ka muke ta yawan maula, abinda kake mana kullun yau ma mun zo kai mana nurullah. Muna gaishe ka ma'aiki dan a gare mu ka zama alkhairi ne. A ce musu manzan Allah ne. Ko a ina maulana duk mai san ka ba za ya ji kunya ba, musamman ranar karshe duk mai kinka ba za ya ci riba ba. Na'am na gamsu da wannan yin begen ka ma'aiki na zaba, ka yarda da ni maulana na san kai mai jin kan bawa ne. Salamu ala mardiya na zo gunki na mika hadiya ne, yarda da ni maulati Fatima na zo gunki da baiti ne. Jini ga ma'aikin Allah Fatima tabbas san ki ibada ne, mubarak ne sunana baban sayyada na miki baiti ne. Ce musu manzan Allah ne, a dukkan halittun Allah wa matsayin sa ya kai ga Allah ne. kuma na zo ni da baiti zane ba Muhammad Abdullah, a yau yayi su ake yi ya ikewa da duno mai yau shela, saboda isar maulati faɗi ba zara jini ga Rasulallah. So mu yaba mu aike duk lamarin in ba shirin to ne. A ce musu manzan Allah ne. Maulana baba faɗi bakin sai karbai yake ya baba, Allah ya kira ka gare shi saboda ya ga ka ba zai ki bayani ba. Gari ka yana da tabbata tsarkakuwar imani yana zaba, ka yarda da ga ka masoyi dan kuma kai mai amsa du'a'i ne. Ina ƙaunar ka baki wanda ya barka ba dole ya lalace, yabon ka muke koyaushe tsaki da aya burin mu mutantance. Ina da murabbi tabbas mai son annabi mu mun yau dace, Isa Lisu ne suna na kuma halifin sarki yaƙi ne. Ce musu manzan Allah ne, a dukkan halittun Allah wa matsayin sa ya kai ga Allah ne. Zaman ka da kyau shiryayye ka haɗu ka fi gaban kushe, mafificin manzanni duk wani ginin tsiya ka rurrushe. A nan ne za mu takaita mu yardar ka muke so ko yaushe, idan kai kyauta annabi in aka dawo kai mai ƙari ne. A ce musu manzan Allah ne.